farko zai nuna ma ka danna start, in ka danna start din daga nan sai ka fara sa number. To yanzu a misali let's say a ce yanzu za a yi sai ka zo ka sa +234 sai a sa number. Allah abin nan ana bidiyo kuma kana ta wannan abu. To sai ka tura. Yanzu in suka nuna ma blue din nan, that means kenan za su turo OTP din. Amma in yellow suka nuna ma to sai dai washe gari. Dama OTP din ba sa turawa da wuri, sai ka ɗan yi haƙuri ko da ke ka riga ka ma san abin. In yellow ne suka rubuta ma, in green ɗin nan ne menene kenan? Success.